gaskiya an sha sanin kuɗi can baya. Bari abun ba a cewa komai saboda na shiga wani mawuyacin hali wanda ban taɓa zantar kaina a cikin shi ba. Ba kai ne ka shiga cikin mawuyacin hali, ni ne na shiga cikin mawuyacin hali. Malam Hassan. Ni da ba na gari ina makaranta kuma ga ya kasance ina da kuɗi a account amma kuma ba su fita in ka je ma ka haɗa da Allah da Annabi ba za su fita ba. Sannan kuma ko da ka ba ma hanyar da za ka yi transport saboda ai babu kuɗin da za ka bada a kai masu abubuwa. Kwarai. Sannan ka ga kuma bayan mun fito matsalar network yanzu kuma mun shigo matsalar canjin kuɗi. Sai dai Allah ya mana da shi. Amma yanayin nan na daɗe ba da kuɗi. Ai nake gaya ma Malam Hassan ba ni so in tuno da wannan lokaci da ya wuce. Saboda gaskiya na sha wahala. Wallahi na sha wahala. Ko na garin rogo rasawa ne a cikin addini. Ni ba ina gaya ma na shiga matsala da ya kare. Kuma na shiga damuwa sosai. Gaskiya al'amari na shiga damuwa. Allah ya ba ma ni ba ina gaya ma an nawa gidan da suka kare. A waya ta na je baran sai da. Kuma kuma ya haka ina zuwa haka. Waye bai jin daɗi. Ran nan ba zama ya haɗu da irin 'yan damfarar nan wallahi abin da ke faruwa shi ne ya haɗu da ni. Wai ba zama dai wanda na sani wallahi ya fito ka san yi dan hakida ne na san wallahi na kokari gare shi ya har ya kai da sai ci mai to Allah ya bashi lafiya kun je ku mishi da ina Allah kiyaye. Kai. Gaskiya tsakani da Allah ban taba ganin dan akida irin ba zama ba. Masoyin abba na abba ne na amutu. Ban taba tunani ba. ni kaina na labarin shi wallahi. Kai. Allah sarki. To Allah ya bashi lafiya. Gaskiya dan akida ne na amutu na abba da abba. Mutum ne mai son abban abba ni kaina na labarin wannan Wannan gaskiya ne. ya da ko a mutu ko are wallahi kan abban abba wallahi na labarin shi ni kaina. Ni kam na san shi saboda abokina ne sosai. ɗan damfara ma sanin ne ya samu rashin lafiya. To ba yadda ba ta yi ba. Ka san kowa akwai kaddarar shi. Allah ya ga mai ai ita mai ma mai kaddarar shi. Allah ya bashi lafiya. wannan gaskiya ne. Allah ba shi lafiya. Amma zuwa anjima za mu je mu ya ga shi. kware kuwa Insha dole ne Allah, insha za mu je Allah mu kware kai ai mutum ne kirki gare shi nan wallahi ga san mutane ga san jama'a Wannan gaskiya ne. To Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya. Mun yi Likita wai me ke faruwa? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ta me ke damun ba zama ne. gaskiya Allah ni na riga na ga sai na ya har kawo har su gane menene misali To ai a sanin da nai ba zama yanda yake da kazar amma kuma ka diba yanda yake ya lafce ko motsi ba yake. Ya kamata da Allah a kokarta mana a duba da Allah. to ai to Allah ni na iya bincike na har su kuma gano matsalar sa Gaskiya ni ko ina tunanin ko an je so yake yake abban abban isa gaskiya tun da kawo shi aka yi ina ganin kaunar da yake ma abban abban ta sa cikin wannan wata irin sura ce haka a zai kura wa rayuwarsa akan cewar sai ya ga abban abban shi ne Ai lamarin. wa alaikum salam salam Yaya mai jikin? Allah Allah To Allah ya bashi lafiya.
To ga kuma mai jiki kwance shame ko motsi bai iya ga kuma na abba can ya tsaya. Yana can kan junction. Yana gaisa da Sako daga abba ne na abba ya ce